zuciyata ba ta da buri bayan ta ganka bin sona. ya daha Allah gwani masanin bawa kai ne ka halicce na ilahu ka karba na a yau ɗin ma wake gwani na musu bahu da na sani ba abin da za na furta kan da basihu Allah ina da daro kanka ka yaje ina na masoyina. Mace zara so karfi na nuna ya zara da sallama na iso gunka na hafiye labbaika kai muradi na kullum a koda yaushe in kalle ka in ganka kai ne gwani na ba shakka kai na zaɓa wallahi har zuciya kai ne raina. Kai ne tun kafin duk alam ni na nuna kuwa kalli ilahu ashe da kai ya faru wallahi na yi nutso na ƙara nutso a ko'ina ne wallahi bincike ya gama tunawa kai ka zo da ilallahi Annabi jagora kai ne wallahi na masoyina. Annabi na yi riko da kai wallahi kai ne fa a raina. Rukuna shi ne na duk ranar da ba zan koma ka zuguri na ganka ka ce mun na ganka da fama yaban da duk baka ke yi ina jin shi kana yin shi da himma ji daɗi na begenka yaban kai na nan har raina. Sahun masoyanka ja ni ka kai masoyina. Ya Annabi burin masoyanka na can kaula
tosa na cikin nashi yawan da zai yi a ranar ma shirka ta ko in bi bayan shi ko kuma buri na ka cika min kalle ni gaban shi Annabi ka san ruhina kuma ka san tunkahona da gaske ka ƙara min ni ƙaunarka sannan da fito su tana son ka zo ka ƙara mata sanka da ƴar uwa Amina da inna ta sun rike ƙaunarka karka bari mu sha wahala a ko a ina mu mun bi ka da Ahmad da abokina da Samba masoyi ne gunka Khadija kanwata ta a duk wuya kai muka nuna Annabi kai ne jagora kai nake so wallahi zuciya ta bata da buri